A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni Honorable Malam Dahiru Ahmad Mai Huddadu, tsohon dan takarar majalisar jiha a karamar hukumar birni, kuma mai magana da yawun ASLC Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar hujjoji da abubuwa wanda suke na hujjoji wanda lauyoyinmu suka tattara, alhamdulillahi tuni mun miƙa gaban kotu, kuma tabbas gaskiya ne kotu ta karɓi kokenmu, ta karɓi ƙarar da muka shigar na zaɓe da aka yi na ranar 9 ga wata, wanda muke kallon cewar ba mu gamsu da wannan sakamakon zaɓe da hukumar INEC ta ƙasa ta ayyana wanda ya ci zaɓe ba a jihar Kano, wanda duba da irin yadda muke kallon an samu kurakurai a cikin wannan zaɓe, wanda muke kallon cewar kotu za ta yi mana adalci, za kuma ta tabbatar mana da haƙoƙinmu, wanda muke roƙon al'ummar jihar Kano a zauna lafiya. Ba mun yi haka ba ne don kawo ruɗu ko fitintunu ko cece kuce a jihar Kano, mun yi ne don kare mutunci da martaba da kima na jihar Kano da al'ummar jihar Kano ta fuskar ba su gudunmawa a ɓangaren ilimi, noma, kiwo, kasuwancin su, tsaro da haɓaka ɓangaren lafiya ya inganta a jihar Kano. Wannan ce ta sa muke kallon cewar kyakkyawan zato da al'ummar jihar Kano suka yi mana na za mu iya ba su wannan gudunmawa da wannan kulawa a wanda aka yi abin da aka yi a wannan ranar zaɓe, wanda muke kallon cewar ba mu gamsu da wannan sakamakon zaɓe da aka tabbatarwa da wanda aka ce ya ci zaɓe ba a jihar Kano. Kuma muna sake kira ga al'ummar jihar Kano da a guji yaɗa propaganda na jita-jitan cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya haɗe da wani ko ya goyi bayan wani ko wani ya bashi kuɗi ko kuma wani ne ya turo shi takara, wanda muke kallon wannan abin rashin adalci ne. Kuma wannan shari'ar ita ce za ta tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bai goyi bayan kowa ba kuma bai haɗe da kowa ba. Yanda kowa ya fito takara ya shiga zaɓe, haka mu ma muka fito takara kuma muka shiga zaɓe, kuma muka kalli abubuwa na son rai wanda aka yi mana a wannan rana, wanda wannan ce ta sa muka ga ya kamata